أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu barkanmu da warhaka da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa da muke yi akan zamantakewan aure, yaya za mu gina family ingantacce wanda za a alfahari da shi a cikin al'umma, wanda zai zama ya taimaki al'umma, family wanda ya gina akan asasin takawa wato tsoron Allah, familin da ya gina akan karantarwan alkur'ani da a'immatu ahlul bait alaihimus salatu wassalam. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun fara magana akan khasa'is wato ɗabi'u guda 4 waɗanda mace take banta da su, waɗanda idan aka ɗabbaka su a cikin zaman aure insha Allah za a samu ingantaccen family wanda zai zama an yi alfahari da shi. Mun yi magana akan na farko shine tabadilul muhabba a tsakanin ma'aurata. Mun yi magana akan na biyu shine at-ta'awun baina a'dha'il usra, wato ya zama tsakanin su iyaye da 'ya'ya da tsakanin mata da miji akwai taimakekeniya tsakanin juna, ba akwai abar ɗaya shine zai ta ayyuka abin da a cikin gida ba. To na uku yau shine mene? Ba'atu rabbil a'ila, wato yin da'a da shi ne gida. Wato daga cikin abin da yake dawwamar da soyayya, yake dawwamar da zamantakewan aure a cikin gidan ma'aurata shine mace ta zama mai da'a ga mijinta. Abin da ake nufi da da'a ga mijinta ba shine ta zama kamar baiwa a gurinsa ba shi bane da'a. Abin da ake nufi da da'a ga mijinta wato ta zama mai mushi biyayya, ta yi abin da yake so, ta bar abin da baya so. Sai dai idan wannan abin da ya umarce ta da shi ya saba ma Allah, to a nan gurin kaga babu da'a ga abin halitta a wurin saba ma Allah ta'ala. Amma idan bai saba ma Allah ba, za ta yi mishi biyayya don mene? A samu zamantakewa ingantacciya da fahimta a tsakaninsa da ita. Don haka karki ce ni yanzu na fi ƙarfin umma mijina biyayya. Wannan biyayyar da zaki tana da nata fa'idan kuma kina da lada a gurin Allah. Hatta akwai ruwaya da ta maganin cewar mace wadda take wato mace mai daraja mai girma ita ce wadda zaka ganta a gaban iyayenta ita mai izza ce, wato iyayenta suna ji da ita, ko ba haka ba, suna girmama ta, suna ji da ita, amma a gaban mijinta ba ta nuna kanta ita komai ce, wato tana mai biyayya ga mijinta da'iman. Duk abin da zai faranta mu mijinta rai tana kokarin ta ga tayi, duk abin da kuma zai bata mai rai tana nisantarsa. To dole ne ya zama an yi da'a, ta yi da'a ga mijinta ga abin da ya bata umarni. Haka nan 'ya'ya su ma ya zama su zama masu biyayya, masu yin da'a ga mahaifinsu, masu yin da'a ga mahaifiyarsu. To in aka samu wannan akwai girmama na gaba, to za a samar da family ingantacce. Na 4 shine mene? Tahammulul abu'un nafaqa, wato mahaifi ya zama shi zai ɗauki wahala na ciyarwa, wato ya je ya ƙoƙari ya nemo ya kawo a sarrafa a ci. Don haka daga cikin abin da yake rusa aure 'yan uwa, akwai mutum yana da iko ya je ya nemo ya kawo, sai ya ƙi kawowa, ya bar matarsa da kula da gida, ya bar matarsa da ciyarwa. To wannan abin yana haifar da matsala a cikin gida, domin za ta ga cewa ba ita bace, ba haƙƙinta bane ta ciyar da yara ko shi ta ciyar da shi, amma sai ya zo kawai ya zamansa ya shantake, ita za ta yi ta kokawa, ta yi wankau, ta yi ɗinki, ta yi wane ne, ta ciyar mishi da 'ya'ya. Wannan bai yi ba. To gaskiya wannan yana kawo fashal a cikin aure. Don haka miji haƙƙin ciyarwa yana kanka, kai za ka je kai kokawa ka nemo ya zama an kawo an ci. Amma idan ba haka ba, lalle wannan zai yi tasiri a cikin zaman aure kuma zai rusa aurenku. Da haka dole ya zama miji ya ji shi ne mai ciyarwa, ba wai a ciyar da shi ba. Sai dai Allahumma idan ba yi da iko, wato misali ba yi da shi, ya yi iya yadda zai yi, kamar yanzu halin da muke ciki a gida na yanayi da ake ciki, ya yi ba yadda zai yi bai samu ba, to kaga wannan ba yadda za a yi. sai ya zama kenan ita sai ta taimaka
gurin maganar kula da cikin gida ɗin. To insha Allah idan aka kiyaye wayannan ɗabi'u shine ya zama ita ta zama mai biyayya a gare shi, shi kuma ya zama mai ciyar da su, da za a samu zamantakewa ingantacciya. Insha Allah a karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.